Har yanzu dai mahaifin Ma'u yana nan akan wannan hali nasa wanda ba zai iya canza shi ba, wato halin nan nasa dai na son kuɗi. Har yanzu Ma'u tana ba da abubuwan da ake da buƙata, inda a yanzu haka dai Ma'u tana yi wa mijinta biyayya 100% ko kuma in ce tana yi wa mahaifinta biyayya 100% akan ra'ayinsa da kuma abin da yake so ya cimma. Inda a yanzu haka dai masu kallo ko kuma in ce masu sauraron mu, idan ba ku manta ba dai kun san mahaifin Ma'u mayen kuɗi ne. A duk inda zai samu kuɗi to babu shakka a nan zai sa wato 'yar tashi Ma'u. Inda har yanzu dai Ma'u tana nan akan bakarta kan cewa ba za ta iya komawa gidan Alhaji Baƙo ba, sakamakon kishi da ke tsakanin uwar gidan tashi da kuma 'ya'yansa. To amma a yanzu haka Alhaji Mudan Yaya Mudan ya zo akan batun cewa shi fa har yanzu yana nan akan bakarsa na wajen cewa sai fa ta zama matar tashi sannan hankalinsa zai kwanta. Inda Yaya Mudan yana da uwar gida tana da tsananin kishi da kuma damuwa da shi, da kuma nuna masa cewa babu fa wacce za ta iya shigowa wannan gidan, sabida wannan gida dai an tanade shi ne sakamakon cewa ita kaɗai aka tanadar wa shi. Yaya Mudan ya yi wa matar tashi alƙawarin cewa ta san da sani cewa babu shakka kuma lallai sai fa ya auri Ma'u. Idan Ma'u ce ta buɗe baki ta ce ba ta son shi, to haka zalika ba shi da ikon da zai ci gaba da kula Ma'u da kuma sa ran cewa zai iya aurenta a nan gaba. Amma muddin Ma'u za ta tsaya ta kula shi kuma har ta ba shi fara'a da farin ciki, to babu abin da zai sa ba zai sa ran cewa Ma'u za ta iya zamo tashi ba a nan gaba. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonku idan ya kasance shine zuwanku wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To jama'a, har yanzu dai muna nan akan wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, inda Yaya Mudan ya yi alwashin cewa sai fa ya auri Ma'u, inda Ma'u a koda yaushe idan ta fita tana da farin jinin samun samari waɗanda suke son su aure ta. Babu shakka Ma'u mutuniyar kirki ce, kuma Ma'u tana da kyan fuska da kuma kyan hali. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa sauran samari suke roshin a kan Ma'u, sabida halayyarta da kuma zuciyarta. Amma dai ta ɓangaren mahaifinta, shi kuma mahaifin Ma'u babu abin da zai sa ya baka auren 'yarsa idan baka da kuɗi. Kuɗi suna matuƙar taka muhimmiyar rawa a wajen mahaifin Ma'u. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Garwashi. Idan ya kasance yau ka fara gamuwa da wannan bidiyo a cikin wannan tasha tamu, to kada ka manta kai mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa.